Assalamu alaikum masu kallon mu. Alhamdulillah da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A jan hankalin da nake so in yi ma al'umma, musamman al'ummar Najeriya ba ma wai al'ummar garin da nake ba kaɗai. A'a, ina so in jan hankali ga abin da ya shahi ɓangaren tsaro. Wannan tsaron ba wai za mu bamba gwamnati kaɗai ba mu ce ita ke da haƙƙin ba da tsaro. A'a, mu ma muna da hidimomin da kuma haƙƙoƙin da za mu bada ko kuma goyon bayan da za mu ba ita gwamnati ko kuma hukumomin da ke ba da tsaron nan ke kula da tsaron nan. Shi matsalar tsaro yakan faro ne daga cikin gida, cikin unguwa. Za ka ga yaro misali bai jin maganan iyayen shi, bai jin maganan 'yan unguwa da dattawan unguwa da sauransu. Iyaye kuma saboda son 'ya'ya sai ka ga yaro yana abin da bai kamata ba, ba a tsawatar mai tun yana yin cikin gida har ya fito ƙofar gida, ya fito cikin unguwa. Daga nan sai ka ga yaro ya samu wata damar da zai fara 'yan shaye-shaye da 'yan ɗauke-ɗauke. To kun ga daga nan rashin tsaro da matsalar tsaro ya fara faruwa daga cikin gida ya fito cikin unguwa. Daga nan yaro zai fara irin 'yan abubuwa tun da ba a tsawatar mai cikin gida da cikin unguwa da masu unguwanni, sai ya fara 'yan abubuwa irin na ƙauranci, bugun wancan, ƙwace ma wancan kaza da sauransu. So jama'a daga nan fa in kun lura, shi kuma mai neman tada hankalin al'umma zai yi amfani da irin wa'annan yaran wanda ba su jin maganan iyayensu, ba su jin maganan 'yan unguwa, ma'ana shugabannin unguwa. Sai ka ga masu neman tashin hankali suna farautan irin wa'annan yaran, suna ba su kuɗi, suna ba su kayan shaye-shaye da makamantansu. Wata rana sai ka ga yaro daga ya fara rashin ji da ƙauranci da kwace-kwace, wata rana sai ka ji shi can shine ƙungiya kaza, shine ɗan ƙungiya kaza. Wata rana sai ka ga ya faɗa hannun mutanen nan da ke addaban jama'a wurin ɗauke-ɗauken mutane a nemi kuɗin fansa ko kuma 'yan boko haram a takaice da makamantansu. To saboda haka ita gwamnati kuma tana iyawanta, tana ba jami'an tsaro a abubuwan aiki, makamai da sauransu da kuɗaɗen da za a gudanar da tsaro. To mu ma al'umma wallahi sai mun ji tsoron Allah, mun tsawatar ma 'ya'yanmu wanda Allah zai tambaye mu haƙƙinsu. Ko addinin musulunci kake, ko addinin kirista kake, ko addinin gargajiya kake, sai Allah ya tambaye ka haƙƙin 'ya'yan da ka haifa. Sai da musulmi da kirista da wanda ma bai da addinin yana haihuwa yana da 'ya'ya. Kuma Allah ya ga dama ya haɗe mu a Najeriya gaba ɗaya don ya game ya za mu yi. Allahn da ya halicce mu ya halicce mu ne don me? Don mu bautata mai. To in addinin musulunci kake bauta kake, in kiristanci kake bauta kake. To saboda haka dole mu in tsaron nan, rashin tsaron nan ya zo yakan shafi wanda ya jawo da wanda bai jawo ba, da musulmi da kirista, babba da yaro, mace da namiji. Shin me ya kamata mu yi? Mu haɗa kanmu, mu ja hankulan 'ya'yanmu, mu ja kunnuwan 'ya'yanmu, mu tabbatar musu na musu tarbiyyar da za su san cewa tada hankali fa ba a bane nayi. Sai da haka ina kira ga al'umma, ina kira ga iyaye, musamman ma iyaye maza da mata, musamman ma mata wanda su ba son akasari a taɓi 'ya'yansu, ba su a ga laifin 'ya'yayensu. Da an yi kaza sai a ce yarin nan ai an sa mai ido, an takura mai kaza kaza kaza. To da fatan ba za mu bar gwamnati da gyara kaɗai ba, mu ma mu gyara saboda mu samu kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya ba mu damuna mai albarka da kwanciyar hankali. Bisalam.